cikin rayuwanshi kaman ofisi ne, abin da ya kama kwamfuta ne, komai yana da shi. To ka gani ko yanzu ma yana da daman da ma zai yi nazari ma ya samu abin da kuma zai ta taimaka ma al'umma. Ka gani wannan secret da malam ka ba mu, wallahi it's too powerful, kaman ya kamata mu duba komai muna son shi firin nan. Shi yasa irin wannan abin yana daga cikin abin da muke tunani kashe Zan ba kashe. ku wani misali. Zan ba Namu ku wani sa. misali. Namu sa. Daga cikin rayuwarmu na zango har Turan ga yana faruwa. Ba mun ce mu alhamdulillahi Allah Namu. ya kore mu ba mu demand komai hannun kowa. Amma misali Namu. mutum ne kake zaune sai ya kira ka. Ku gaisa kun kare ce malam mana ta kashu. Ce Allah Allah wa ku Allah jikanta Allah mata rahama. Za ka malam mun aje ranar addu'a. To don yaushe rana kaza lokaci kaza da ya tara jama'an nan shi kansa ya san addu'an nan ba zai zaune ba sai an tara malamai ya sani. To malamin nan da ya zo train zai ɗauka mota zai drive ya sa mai shi da biyan bukatar shi ne malam wane ya zo. Ya zo, amma ya Da dai zo. malam ya zo in an yi ƙoƙari an kula da malam shi ne takeaway. To ka tambi kanka me da a sa cikin roban takeaway da malam bai da shi gida shi a turan nan ba abin da a sa ba abin ba in dai ba ƙarfin gold da a saka a ciki ba babu abinci dai ƙarya ne. Amma To malam ba wa ba. bayan haka idan malam ya kai gida ɗaɗɗaya addu'a dewa ɗaɗɗaya suke tunawa malam ya kai gida su kawo su mai godiya. Wow. Malam bai tambaye ku kuɗin lori ba, bai tambaye kuɗin mai ba. Amma yanzu ma A aka ɗauki tambaya ya kai teleko gida lafiya. yadda aka yi gayyatar nan a call malam ka isa ka tar da naka iyali lafiya. To malam na gode. Ina jin kai haka ko gobe kake da bukata yanzu. Domin da zai zo nan ran Asabar da za a addu'ar nan wataƙila ya yi aiki tun Monday har Friday yana bukatar hutu yana bukatar ya zauna da iyalinsa yana bukatar ya je shopping in yayi amma duka sai ya ce matarsa barin bari yi haƙuri ku ba ni lokaci kaɗan in je biya bukatar ɗan uwa abinda malam ke bukata godiya kawai shi zan musiba. To wannan society ɗan uwana Malam Haruna mun Na'am. gamu last week wurin ɗaura aure ya yi Na'am. wa magana kan cewa almost tattaya su muna gari mun ki sakewa it's true mun kasa a cikin al'adu na Bature mun kasa sata ɗaya mu yi aiki da shi ba mu da Wow. amana Wow. in mun aje abu lokaci mutumin zango ya rantse da Allah in an ce ƙarfe uku mindset shi ya riga ya mai sai ƙarfe biyar wani lokaci ya kamata ya kola an cika. To in kai ma na zauna gida an cika wani ya zauna an cika wa zai cika. Ba zai cika. Kaga yana daga cikin al'adunmu muna bukatan sakiya sosai. Wow, masha Allah Ustaz. Barakallahu fi Allah saka da alkhairi. Wato Ustaz, da yake muna maganar iyali, ka ba mu aske hanyar da ya kamata mu bi, mu taimaka ma malumman da za su yi mana kansu da in dai muna son aurenmu nan ya yi alkhairi kuma ya tsaya. Domin yana da kunya kuma yana da zafi. In ka duba mu da muke turan da ba mu kaɗai ne baki ba, in ka duba fararen ga abin da ya kama Afghanistan, China, wane ne, in suna tafiya da matansu ban sha'awa da su sayayya, ka ga ban sha'awa, amma mun ka ga namu matan da su da mazan, in suna tafiya aka ce mata da miji ke tafiya da ba za ka yarda ba. Saboda in ka ga idanunsu su biyu da mata da mijin duka kamar biri ya shati, ba smile, ba soyayya, ba komi. Ba ma wani rana shi da matan shi ka gansu da su ma kino su zauna su duba fim, ko kuma a'a yau za mu zauna restaurant mu ci abinci, ko kuma a'a ka gan shi cikin gari, o ta dai wallahi ina son sai ma matana wani surprise, sai ma a'a duka ya yanki. Ana zama ne yanzu competition, in ya shigo gida idon shi kamar biri ya shati, ita kuma ka san iyayenmu mata wayyo suna nidinmu. Amma to da yake muna maganarmu ne na batun abin nan, to ai aka yi auren, Allah kuma na albarkacin auren nan da ya'ya da muka yi maganar. To wannan ya'yan nan da muke haifa nan, da mu da ya'yan nan ne shehu muke son mu yi maka wanga tambaya, menene future mu da ka gani? Alhamdulillah
فيوتشر ابو تاني نعم ابو تاني اما وان باكيج ني يا ترى ام دي واي تشكي دومين ان تش فيوتشر اليمي الله اكبر هكذا الله اكبر دمال انا تش من هو الشرف العلم نعم لا يخفى على احد ان هو مختصر بالإنسانية لو كان إلمي بيبو يبا أكم كو يسام إلمي شما لي كاو أنا مغلا كما يزن كاج بيش ميسا سجد سبودا شي إلمي كيم بتتشيني أكم متو الله بيبا دبا إلمي با دزارتن دبا دزارم تكش كمان زاكي نان آدم نعيه كاماش لايف باشي يا متو با dan adam ya set trap ya kama shi ilimin kenan dan adam yana shiga duniyar da ba duniyar shi ba ta lafiya ya kera jirgin ruwa ya shiga ruwa wanda yake ba aidon shi ba ya yawo ya je kamo waɗanda yake su gidan su kenan ya fidda su ciki amma da ilimi ya zo da su asrarin kasa dan adam na amfani da ilimi ya haye sama yayi tafiya wanda za a dauka shekara ko shekaru a yi cikin awa kaɗan dan adam ya sauka lafiya da shi da kayansa me ya guide dan adam zuwa ga wannan achievement ilimi wa sharful il la ya fa'al adi sannan amfani ilimi shi ne ya samu mutum natsuwa da wuya ka ga wanda ya ilimi ya rashi albarka da wuya ga wanda ya ilimi walau ilimin nan ko da na Western ne sai aka same shi ya nasu ya zama mutum ilimi kenan don haka future mu ya tabbata al-ilmu zainun li'ali ilimi tsawa ne decoration ne ga masu ilimi da ba idan kana zaune cikin mutane wanda Allah ya mai rabon ilimi na kowane irin ilimi mafi yawancin lokaci da ka same shi ya nasu gaskiya yana da wuya ka same shi ya bude bakin shi ya mutum banza cikin mutane na da wuya so gentle ba na magana malami ba kowane irin ilimi gaskiya kuma shi the focus has to be on ilimi ilimi da ilimi aka gina duniya administration duniya yanda Allah ya shirya shi da ilimi ya shirya shi Allah ya kawo annabi Adama na koro ma farkon program yanda yayi fama da mala'iku sannan Allah ya prove musu wanda zai zo halifa dan da malami ne sai Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba da yazo ya zauna duniya da ilimi ya zartar da yake abinda ke karya ilimi yake bata tafiyan ilimi shine hasada a cikin society wanda kuma yana faruwa cikin society Allahu akbar yana da damuwa yana bar ilimi ya zo baya sai Allah ya jarabci annabi Adam da yaransa guda biyu yana da ɗa Habila yana da ɗa Kabila tarihinsu da tsawo amma suratul ma'ida ya ba mu labarin wa tulu alayhim naba'a ibnay adama bil haqqi iz qarraba qurbana fa taqabbala min adihima wa lan yataqabbal min al-akhar qala la aqtul annak qala innama yataqabbal Allahu min al-muttaqin haqqa shara'a me ya faru tsakanin su kyautan da Allah ya ba daya daya ce bai yadda ba akwai society mu wanda shi bai yi ready ya respect me ilimi ba akwai shi kusan ma in yi approach shi kamar yana jin haushin shi already ina tarfita muku ba malami ko be it even Western education yes of course yes. shi kan yi approach shi ya riga ya judge shi ko be ba a gwada mai komi yaushe ko da a gwada ma jahili komi Bai ana gwada ma komi da baka zama yanda ka zama ba gaskiya mun yanda ba gwada ma komi to amma kun ga abu yana bata al'amari da ba duk inda Allah ke so a gyara zama sai ya zo da ilimi sai annabi Adama da suka yi haka ai Kabila ya mutu eh Habila ya mutu Kabila ya kashe Habila da
da ya gayyace fatawu allahu nafsahu qatala ahihi fa qatalahu fa asbaga minan nadimina. Me ya faru?